to da yawa anan suke samun kuskure. Sun sanya wa aqalul badini ɗinsu, hankalinsu ɓoyayye, sun masa saving ɗin yanki tsammani da fata, sai zama duk yadda aka so su tunkari aiki ba za su yi ba. Farkon abin da zai bijiro musu shine wannan abin ba zai yi ba. Girma ke da wannan aikin. To saboda me suke kallon wannan abu? Saboda me sun yi saving din yanke tsammani, sun yi saving din yanke fata. Amma da sun yi saving din fata, to komai girmansa, komai hatsarinsa, za su tunkare shi tattare da thika da suke da ita da kansu, da fatan da suke ɗauki da shi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda thika da kai yar thika ga Allah ce subhanahu wa ta'ala. Duba da cewa Allah shine ya baka iko da baiwawwakin da zaka iya sa'ayi ka sarrafa abubuwa. To a yayin da kace ka yadda da kanka, ma'ana shi shine ka yadda da wa'annan baiwoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, kuma kana da fatan taimako nasa zai zo. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. To kana da fata da taimakon da zai zo, sai ka tunkari abin tare da fika da fata, sai kaga kai nasara. Su da yawa abubuwan da ake kallon su ba su yiwa, wasu sun kalle su a matsayin suna yiwa, sun je sun ɗabbaka kuma sun yi. Amma shi wannan da ya yi saving ɗin ba zai yiwu ba, sai ya zama silar kin yiwuwar abin. To don haka sai an lura menene za a ciyar da aqalul batini.